tagwaye kyawawa. Za mu samu su suna mai daɗi kamar Isan da Ishal dan akwai su a daular Larabawa. Zan saya musu mota har keke idan kuma sun girma za su yo makarantun turawa. Har karatun addini za su yi domin neman tsira ran kiyama ga su cikin rahama ba zan yi nadama ba.